Hello, test. Hello, test. tsaro na Zamfara State mun yi nasara mun kama wani komanda na turji wanda ake kiran shi Bello Ruga Mulankara. Shi Bello Ruga Mulankara da ya sami yankin kanshi a wurin turji ya ji abu da nashi daba. Su ne suke damun mutane a gidan bita, Mulankara, Gumi da Kagara. Mun bincike shi kuma ya amince, amma kuma yanzu ce shi ya tuba. Amma wannan kamar tuban mutum da kaza a baka. Muna cikin bincike, mun gama bincike, to za mu san me za a yi da shi. Na gode da zuwa. Bello wa? Bello Malakara. Eh? Bello Malakara. Bello Malakara. Sana'a ne kake? Ina kiwon tumaki ne, amma tumakin turji ne ya ɗaukan kiwo ne a wajen da zaɓe shi. Bayan shi fa? Sannan da baya ko sai lokacin da ina tare da shi sai DPO ya ce ma in bai wannan sana'a tare da shi na zan lalacewa ina yi haka nan. Sai ni ce mai to haka ya yi ranka ya daɗe tun da haka nuna ma haka ya na amince kuma na gode. Yace to kana da izinin wani kayan da za ka kawo in za ka zo ka yi tuban. Yace lalle to ranka ya daɗe ina da bayani akan haka nan kuma ina so in yi tuban. Kuma na tsakani da Allah ba kisa ba. To, mun fahimci cewa kai ne kwamanda na turji a can Malankara da Kagara da Gumi da kuma abin da yar bita. Shin haka ne? Kamar haka yanzu da an kai bayani kamar ni magani na yanzu na kai komanda haka nan ko na aminta ba damuwa. A'a haka ne dai ko? Haka ne? Haka ne? To ni ai ban san abin da aka yi da komanda. Shugaba muke magana. Shugaba waɗanda adda yara. To ina akwai waɗanda ni sani su ma yara waɗanda ni san suna yi sun bige ni suna yi wannan wuri. Amma yanzu a matsayin da ake ciki yanzu sai in ɗauki da cewa ni komanda ne. To bindiga fa? Bindiga? Ya aka yi ka samu? Shi wanda ya saye ta ya sai da bisa shi na tana waje ne kuma bai ba ni ita. Saboda na ce ma ba zan yi sata ba shi yasa ya hana ni har da bisa shi na. A ka ce tana daji. Daidai ina a cikin ina? Dajin ina? A wuri ne take shi turji. A'a Malankara kace mana dajin Malankara. Kace tana can dajin. A babu bindiga wurin. To bindigogi guda nawa ne? Ni dama guda ne yace ya sai mini. Guda ɗaya ne. Guda ɗaya ne ko? Ya saye a waje na ba sai dai waɗanda nisan yaran da waɗanda suna yi kuma ba tare da yanzu su ma suna cewa sun ba aikin nan. Sun taho su ma akan tuba don DPO ya ce ma in nuna musu duk mai tuba in gaya musu. Su dawo gida su yi tuba a kan zuwa. Ka ce tuba za kai. To kaga kamin mutum ya tuba sai ya kasance yana aikata laifi wanda ya zo ya gano ba daidai ba ne sannan ya zo ya tuba. To kai wace irin tuba ce za ka yi? Ni ina so a bani Qur'ani in na ƙara ɗauka abin wani dallani ne. To so nawa ka ɗauki abubuwan wani wanda kake son ka tuba yanzu? To ni akwai abin da yasa tumakin nashi da ina kiwo shine ya zama to hanni ma ya zama to ni ma ina tankar barawo tare da shi tun da bisa shi ne nake tare da shi. To kowa ya san da cewa dukkanin bisashe ko shanu ko awaki waɗanda su yake da su kowa ya san da cewa na sata ne. To a ina ne ake zuwa ana sato su? Ina ne kuke zuwa kuma sato? To shi ka sani ni ko lokacin da ina tare da bisa kai wani ne ya kai ni kuma ina kiwon su har abin ya zama to haka wannan ya ce yana sai mini bindiga shi yasa ka ni ma ina tare da su an ka ce ni ma zama farawo ne ka ni ce lalle tunda ina tare da su ko an ce haka nan haka ne don saboda
ci gaba. Ci gaba. shi ya sa ka gani lokacin da ni ko ni ga abin na tafiya haka nan ni nuna ma DPO shi ko DPO da ya ce shi ya bani 4,000 ko 4,000 ne 4,000 ne ya bani. To mun ji akwai hare-haren da ka taɓa ce mana da ka gaya mana cewa kun kai a ina ne da ina ne aka kai waɗannan hare-hare sannan yaushe ne aka kai waɗannan hare-hare. A'a ni ban da inda ran da Allah uwata ta hanye ni ban taɓa kai hari ba kuma ban taɓa ɗebe rayuwa ba ne shi wannan ban taɓa yi na yau ni lalle dai bisa ce na yi kiwo waje a hannu kuma Bisashen sata ko? to na shi dai ne ai na sata ne aka cewa amma ni iyaka dai tun da ka gani ina tare da zaman ɓarawo ne to ni ko ina so tuba ni ga to Allah ai ma abubuwan da za a bani Qur'ani ba zan taɓa kayan wani halla ila illa bai